batan hanya, labari na zuciya, batan hanya, ba zai wanke zuciya. Batan hanya, batan hanya, batan hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya gaba ɗaya, ina 'yan kwalisa, ma'abota ado, masu rangada ado da hula, kaman al'ummanmu na Hausawa da Igbo su ne ma'abota sa hula. In dai kana neman hula, ko ka siye ta a ɗinke, ko kuma a ɗinka maka, garzayo tudun wada Soba wajen 'yan Zubairu mai hula. A gurin yana sai da huluna kala da kala, yana wankin huluna, kuma yana zana huluna kala da kala. In kana son ka ga an wanke maka hula kamar yanzu aka yi ta, ka ga tana kyalkyali, tana sheƙi kamar walƙiya, garzayo tudun wada Soba, inda aka fi sani da hayin kadagi wajen 'yan Zubairu Jos Road, daura da gidan Sufyan Hamza, Soba Local Government, Kaduna State. A garzayo, a ko'ina ka sai kayanmu za mu kai maka. Ko ina kake, kayanka zai ishe ka, insha Allahu. Babu ha'inci, babu zamba, kayanka yana nan tare da kai. Muna sai da zararruka, muna sai da yaduddukan hulan. Duk kalan da kake so, muna da shi a 'yan Zubairu. Na sarakuna ne, na hakimai ne, hatta rawani ma muna sayarwa. A garzayo, sai kun zo Soba Local Government, Kaduna State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma abota ado, Hausawa, Fulani, Igbo, Yarbawa da dukkan wani yare. Ga Fashion Desire, Alhaji Awali Tela, telan da baya daga alkawari. Idan Alhaji Awali ya ma alkawarin yau zai ma ɗinki, yau in ka dawo za ka samu ɗinkinka. Alhaji Awalu ƙwararre ne wajen ɗinki. Kai, jama'a, ku zo ku gani mana. Ina angwaye masu son su ci bikinsu da ɗinkunansu ba karya alkawari, ku garzayo ku zo shagon Alhaji Awali Tela. Alhaji Awali Tela yana nan a cikin garin Soba, kusa da bakin kasuwa, ko inda aka fi sani da gidan Alhaji Alabra, opposite Alhaji Alabra House. Alhaji Awali Tela aiki kowane iri yana riga, na sarakuna ne, na hakimai ne, na manyan masu kuɗi, kai kama har da talakawa, ba rena mutane. Alhaji Awali Tela bai da matsala da kowa, aikin cinko kake so ko aikin sama. Alhaji Awali Tela yana yi a shagon shi, ya tanaji ma'aikata wanda da ka zo da aikinka za a kama shi ba wasa. Akwai shi da ma'aikata, nagartattun ma'aikata. A shagon yana sai da yadika da shaddoji iri-iri na kowane ƙasa kake so, akwai a shagon Alhaji Awali Tela. Shadda, kai jama'a ku zo ku gani mana, ga sauƙi ga rahusa, da ya kalle ka ya san kalan da ya dace da kai, kuma za a ɗinka maka, ko na cinko kake so ko aikin sama ko aikin hannu, duka akwai ma'aikatan a shagon Alhaji Tela. Bai fa tsaya a nan ba, Alhaji Awali Tela hatta ɗinkin mata ma yana yi. Ma'aikatansa sun ƙwarai da gaske, a kowane irin aiki kake so za su yi maka, na mata ne ko na maza ne ko na yara ne ko na manya ko na ƙanana, kai ko da na jirajirai ne. A shagon Alhaji Awali Tela za a ɗinka ka ga yayi cif da kai, ba wai irin telolin nan bane wanda za su maka ɗinki riga ta shiga da ƙyar ko kuma kai ta yawo a ciki. A'a, Alhaji Awali Tela mai ɗinkin zamani ne, Fashion Desire. A zo a gwada shi ku gani mana. Jama'a, ga nomban mu nan a sama. To, ke Habibu ke ce komai ba. Ya na yi miki koko. Ƙawata, da zaki yadda da maganar da zan faɗa miki ko? Kin ga wannan gayan? Gaskiya da shi ne kawai zaki amince da shi. To, shawara kike bani koko umarni? Haba ƙawata, ai dole in baki shawara ga abu mai kyau. To, ki rike shawaran ki bana so. Haba ƙawata. Ki rike shawaran ki bana so. Ina ga wallahi ya fi duk sauran samarin naki ne. Gaskiya kina yi da yawa. Faɗa mata dai. Gaskiya na faɗa mata.
Wai tsaya. Kai ya maka da kai. Ni wallahi da kula wannan dan birnin ma da take taɗi. Gara ni. Jibe na fa. Duk cin mutuncin da za ka yi. Kakka haɗa da ni. Ka kuma ka haɗa da wani dan birnin. Kinga, ni fa akan sanki. Babu wanda ba zan tsana ba akan sanki. Kawai ina sanki, ina jin sanki a raina a ƙauyen nan ba kamana. Amma ki je kina wani taɗin dan birni. Kawata, haba, kai ki zo ki rasa saurayin aure ba ki danna zazzagin sa haka. Dan Allah me haka? Zaki iya tafiya? Ki haƙuri, haba kawata, ki haƙuri. Zaki iya tafiya? Ki haƙuri. Ba na buƙatan ganin ki a nan. Kawata, kawata, ya. Ba abin zaki ga Ki haƙuri, ki haƙuri dan Allah, haba kawata. Zaka iya tafiya? Abi, ina son ki. Ya kamata ki so ni. Na yi fa, na fa haɗu fa. A ƙauyen nan na haɗu, ke kin san na haɗu. Yes, ki duba ni da kyau. Ni me zan yi da ɗan iska? Me zan yi da ɗan iska? Ɗan birni ya fiye min kai komai. Ɗan birni ko ya fiye min kai komai. Ina son ki. Ina son ki. Ka je ka samu daidai kai, ba na buƙatan ka. Kaga tafiya na sai an jima. Abi. Malama Habiba. Na'am. Ya gari ya jama'a al'amura. Lafiya nawa kake? Ya kwana biyu. Lafiya nan. Dama na zo ne in ji wai akan ni kike so ko babana. In ga bai kamata a ce ni da babana muna son ki kuma amma kin kasa tantance mu wani kike so daga ciki. To, ayin da kai da baban naka. Yau ba baban naka ma me zan yi da shi? Wannan tsohon me zan yi da shi? Ni ma abin da na gani kenan. Ni ya kamata ki zaba. Ai muna magana da shi. Akan ni gaskiya bai kamata ya mun haka ba. To yanzu ni idan ma nace ina zabe ka ina zan kai cikin ka. A ba ki ganin girman naki sai nawa? To ai ni mace ce. Kai kuma ni ban mata asali ma a ƙauyen na akwai namiji ma mai ciki ba. Sai a yau ka je ka da kai da baban naka duka ba na son. Ba kya son mu ni da babana? Wallahi da kai da baban naka ma ba na son. Don in ma nace ina son ka ina zan kai wannan cikin. Da an da ba na son ki so babana ni nake so na so. Ni ina nake so ki so. In nace ina son ka ina zan kai katan cikin ka da kuma katan kanan naka. Bai kamata a ce wani dan birni zai hure miki kunni ba. To, mu aka sani tare da ke. To, mana. Au, ta nan ka bullo? Ka gama zagaye yau kai sai ka ce waina? Ta nan ka bullo? Magana ce kawai ta gaskiya. Tsaya ka ci. Idan ka haihu sai ka dawo. Ha? Zan so ka. Cin mutuncin bai kare miki. Cin mutuncin wani ci? Ni ba cin mutuncin ka ba. To shikenan, nagode. Ka je fama da wannan mai kata da wannan idan ka gama ji sai ka dawo gidanmu. Ka san abin da za a yi an kai da ina jinka tunda dai garin nan yau lafiya lau ba matsala ba komai yaran nan duk sun nadama akan abubuwan da suka yi to ba dole ba to Allah ya sa mu dace haka nake so ba shiri ji ai ba wajen wargin makaho bane kai shi yasa nake son ka wallahi tallahi haba da na ce haka zan bi zaka bi ni ma kuma an kace sai yi yawa to ai haka ne ranka yawa na za su ci uwa Assalamu alaikum. Wallahi tallahi ba ta saku ba. billahi allazi Ba wani shaki a kaza wannan wallahi. zauna Sarki. menene Danka ya taba ni? wannan buhun Kumburin sanyi na akan Habiba. Wallahi inda shari'an gaskiya ake yi. Wallahi tallahi an bi mun hakira. to me maka Kama hiyayye dan kai. Yana nafi da kasa. daidai Yana gane zai nuna ma Allah sama. Ya buga ne kasa. Wallahi tallahi ba ya tsayu ba. Inda shari'an gaskiya ne. malam kira mun habiba To an gama ran kai dade. maza da sauri An gama. a kira ta Wallahi in ba shari'an gaskiya ba. Billahi allazi sarki. bare zo idan ta zo sai a yi shari'a tunda ka ce fa kana gudun kana yi shari'a ba daidai ba ko kuma tun farko na gaya maka ku kiyayi wannan waje ba irin naku bane ka kici ka ce za ka yanka ni ai mai gari in bai aure ta ba akwai tashin hankali kana ji ko ranka dade ka san maganin wannan abin Allah maka da yawa ba to za mu maganin sa gaba ɗaya ranka dade gasa za a sa a karkaran nan duk su faɗi ka ɗauki abinka za ku ba ne kuna so ba Abin gida. An zo inda nake so. kai Sani na Habiba. fada ne An ne ba sa gasan ba. fada ne Sarkin wa. mu za mu ci gasa mu
za mu ci gasa abokina. Ka zauna. Kwantar da hankalinka. Ishuru. To ya kika gani yanzu? Ni fa yanzu ban ga komai ba. Ba abin da na gani a tattare da kai. Illa bakin ciki a gaban mai gari kake cewa ni ka siya min iPhone 13. Kin cikin goge baki kenan. Na ci na goge baki kamar yaya ƙarya kuma zaka min? Kin cikin goge. Ko magani a kasa kawai duk abin da ka faɗa a gaban mai gari. Kin rena da abubuwan da nake miki kin rena ne? Me ka mun to? Okay, wata kan kin samu mai kafa. Abin ma sharri ni ban ce mai kafa ko baka da kuɗi ne. To sai mu je gidan kawanki Habi a tambaye ta. A tambaye ta me? To mu je. Kai, wai cikin ku. Gashi nan. Gashi nan. Ya kai ai in kana da ilimi kana kallon fuskan mu za a gane kai waye iru. Ilimi ya bani kai ne kenan kai bamba za ka rike duguna kasa duk kasa waye ru ga hinan ya bani kai ne ga hinan wallahi ba ni ba ru wallahi ga hinan alkuran ga hinan zaka ta na gan ku duk yan tsamage ne guda biyu duk yan tsamage ne ku ne masu iro a cikin ku wallahi ga hinan wallahi ba ni bane wallahi ga iro na wallahi ne iro ba ruwa da kuma kowaye iro wannan za ka shi na lashe takobi na lalle sina raba ransa da ransa akan Habiba sai kuma na cire masa ransa gaban da ma ko da rukarsa Allah gaban da ma rukarsu ka kyale da su sai a ranar gasa na gode ba da kunya wancan yan ba da kunya ku tashi ku je akwai rubun bam na kwallon shege je to ku tashi ku je wannan mu